alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi connecting Monnify. Bayan Monnify sun yi approving account ɗinku ya zama live, so yadda za ka yi connecting. Da farko kana da buƙatar ka yi login a admin dashboard ɗinka, idan ka yi login sai ka yi scrolling kaɗan sai ka je inda aka sa API settings. So inda aka sa API settings sai ka je sai ka latsa inda aka sa Monnify settings. So wannan Monnify settings ɗin nan ne za ka ciki. Da farko nan inda aka sa Monnify API key za ka zo Monnify ɗinka wanda aka yi approving sai ka yi scrolling kaɗan sai ka je developer, ga shi nan na latsa developer. So idan ka je developer sai ka latsa inda aka sa API key ɗin nan, API keys and connections. So shi ne za ka je. Amma kafin ka yi ka tabbata nan account ɗinka is live. Yanzu na maida shi test ne saboda wannan bidiyo ɗin. So za mu jira ya gama loading, idan ya gama loading sai mu zo mu ɗauka. So kamar yadda kuke gani ga shi ya gama loading, idan ka tashi nan inda aka sa API key ɗin nan ga shi nan na yi highlighting, shi za ka latsa nan kai kwafa. Da ka latsa shi zai yi copy. Idan a waya ne, in ma a system ne, in ma a waya ne ba za ka rasa ganin copy ba, in ma ba ka gani ba sai ka yi highlighting sai kwafa, kai copying. Kun ga na yi highlighting zan yi copying. So sai ka koma admin dashboard ɗinka inda aka sa API key, Monnify API key sai ka yi pasting ɗin shi a nan wurin. So sai nan wanda aka sa Monnify secret key sai ka zo nan wurin sai ka yi copying wannan secret key ɗin shi ma sai ka koma sai ka sanya shi a inda aka sa Monnify secret key. So daga nan sai ka zo inda aka sa Monnify contract address. So sai ka yi scrolling kaɗan, duk dai a page ɗin da muke scrolling kaɗan. Ga contract address nan, kun ga an sa default contract address, so waɗannan numbers ɗin su ne za ka yi copying. Idan ka yi copying sai ka koma sai ka sanya su nan inda aka sa contract address ɗin. Daga nan sai ka yi scrolling sai ka yi setting ka sa wannan ɗin percent ɗin da za ka caji Monnify, in kuma ba percent kake so ka sa ba, fixed amount ne 50 naira misali sai ka goge kawai ka sa 50 naira. Amma any number apart from 50, software ɗin za ta ɗauke shi ne as percentage. Idan ka sa misali 49 za ta ɗauke shi as 49 percentage. Ka ga abin ya yi tsada da yawa, ko dai ka sa 50 naira ko kuma ka sa 1 point something haka ka yi wannan. Ka sanya duk da charges da banki za su yi maka da sauransu in an yi transfer idan sun wuce 10,000 naira kun sa akwai 50 naira charges. So nan Monnify activation sai ka maida shi on. Because idan sabon software ne yana off, to idan nan ma wannan sai ka maida sai ka kunna duk bankunan da kake so ka yi amfani, users ɗinka su yi amfani da shi. Misali nan Wema Bank, Moniepoint, Sterling Bank da kuma Fidelity. Kun ga kamar yanzu Fidelity a rufe yake, so in kana so kana iya ka kunna shi. Ni na rufe shi ne saboda matsalar network da yake da shi. Kana gamawa sai ka latsa wannan inda aka sa update details ɗin nan, shi kenan ka gama da wannan da dashboard ɗinka. So sai ka koma Monnify again. Idan ka koma Monnify again za mu yi scrolling duka dai under developer ɗin sai mu zo webhook. Idan muka zo webhook sai mu zo sai ka sa URL site ɗinka, URL ɗin site ɗinka /webhook/Monnify za ka sanya. I'm coming. So kamar yadda kuke gani nan inda aka sa transaction completion ɗin nan zan sanya. In za ku lura na sa HTTPS sai na sa column sai na sa / guda biyu sai na sa URL wannan site domain ɗina na site ɗina shine URL site ɗinka, URL na site ɗinka sai ka sa /webhook/Monnify/. So za ka sa wannan ne a nan inda aka sa transaction completion da kuma inda aka sa refund completion. Sorry. Da ka gama ka sanya sai ka yi saving. So kana yin saving duk lokacin da user
ya sa kuɗi automatically za su je a wannan ɗin shi a wallet ɗin shi matsawar Monnify sun yi receiving wannan kuɗin. Kana ma iya ka gwada kai testing ka buɗe account naka na kanka a site ɗinka sai ka je sai ka ɗauki account number ɗin sai ka sanya wannan ka sanya ka sa kai transfer ɗin kuɗi daga normal yanda kake transfer zuwa wani bank to idan ka sanya kai transfer za ka ga sun zo a wallet ɗinka. Wannan shine ƙarshen bidiyon insha Allah na gode ƙwarai da jimirin sauraro kada ku manta ku yi liking ku yi comment sannan ku yi subscribing.